Biki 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 wanchagali. Idan ka ji gangami da bayani hakan ne ma yasa iyalan Alhaji Salisu Umar Dangwago da na Alhaji Sunusu Muhammad Kurfi suke farin cikin gayyatar yan uwa da abokan arziki zuwa gurin gagarumin daurin auren yayan su injiniya Haruna Salisu Dangwago da kyakkyawar amaryarsa Zainab Sunusu Kurfi wanda za a yi ranar Asabar wato 10 ga watan Yuli shekara ta 2021 da karfe 11:30 za a daura auren ne a BUK Allside Mox Kano State. Allah ya bada ikon halarta, amin summa amin. Sanarwa daga Buhari Kiri, shugaban kamfanin Kiri New TV, abokin ango.